wanda in ka siffantu da su ba za ka walakanta a duniya ba. Shikenan daga nan hankalinsa sai ya kwanta, tace kuma ma mu je wajen malam wani Warqatu bin Nawfal, ya karanta injila, ya san annabin da zai zo a ƙarshe alamunsa da sauransu, ya san yadda ake yin wahayi. Shikenan da aka je kuma aka ware matsalan a can, kace ai wannan irin mala'ikan da ya zo wa annabi Musa ne. Lokacin da aka je sulhul hudaybiya, manzala su ma ya ce sahabbansa an hana a je a yi umran, ya ce kowa ya aski ya yanka ya soke abunan hadayansa, ko ya yanka hadayansa a koma garin Makka Madina. Suka ce samsu ba za su yi wannan ba, ai wannan kaskanci ne. Manzala su ma hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, sai ya tashi ya tafi wajen matarsa Ummu Salma, ta ce me yake faruwa, ya na ganka haka, baki ga abin da sahabbaina suka yi ba, na umurce su sun ki su bi umurnina, na ce su yanka hadayansu su yi aski ba koma, sun ce a'a. Sai ta ce to ba ka shawara, ka je cikin sahabban naka ka kama soke raƙumanka, ka kira mai aski ya kawo maka aski, kar ma ka musu magana, za ka ga ikon Allah. Da ya je ya fara kawai, sai gashi suna ta soke raƙuma, ana yanka hadaya, suna ta yi juna askiya, suna neman su yanki juna, ba mace ce ta bashi wannan mafita. To don kana da mata, akwai abubuwan damuwan da za ka shiga, in ka je ka gaya mata sai ka samu nutsuwa, abubuwan suna da yawa, shi ma doktan na tsaye da shi ne. Akwai ayan da Dr. Ibrahim Disi ne ya ja, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Ya bayani akan litaskunu ilayha, shine nutsuwa. To sai ta ya sanya kauna, wato shine soyayya, da kuma rahama a tsakanin ma'aurata. Dr. Abdul Qadir Kazaure, menene kaunan kuma menene rahaman da ke tsakanin ma'aurata? Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda na ɗauko magana a baya, matar da ya kamata ka aura bayan addini kuma ya zama tana ƙaunarka. Duk addinin mace in ba ta ƙaunarka ba ta son ka karbi da ita, inda ta fi kowa imani a duniya, in ta ce ba ta son ka, ka haƙura. Wannan shi fa alkhairi, ka nemi wacce take ƙaunarka ka aura, domin wannan shi ne abin da zai sa a samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Duk wanda ya karanta ƙissar Barira, Allah ya ƙara yarda a gare ta, lokacin da suka rabu da mijinta daga baya ya dinga bin garin Madina layi layi kwararo kwararo, yana kuka akan yana buƙatar ta amince ya dawo da ita. Karshe har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Barira ya ce da ita, to ki yi haƙuri ki koma ga mijinki mana. Ta ce ya Rasulullah, umarni kake bani ko shafa'a kake masa? Manzon Allah ya ce a'a, ina shige masa gabani akan ki taimaka. Ta ce in dai ba umarni bane manzon Allah, bana san shi. Daga nan manzon Allah bai ƙara magana ba. Shi yasa a musulunci ba a san abin da yake auren dole ba. Waɗannan ayar, wannan ayar wadda malam ya janyo, idan muka kula da ita za mu ga mu'amalar aure da zamantakewar aure suna ginuwa ne akan tushen waɗannan abubuwa guda biyu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Aure yana ginuwa akan waɗannan abubuwa guda biyu. Sai Allah ya ce inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, cewa masu hankali masu tunani su ya kamata su yi tunani su gano cewa shi fa aure yana ginuwa akan waɗannan abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine ƙauna da soyayya, abu na biyu shine tausayi da jinƙai. Duk auren da aka same shi babu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu, to wannan auren ba inda zai je zai lalace. Malamai sun yi maganganu da dama akan menene mawadda da rahma, amma al-Imam Fakhruddin Razi rahimahullahu ta'ala yake cewa ita ƙauna hali ne ga shi wanda yake ƙauna ɗin, ita kuma rahama hali ne ga wanda ake ƙauna. Ma'ana abinda yake so ya ce a nan shi ne, idan har kana santa, wannan san ne zai ɗauke ka a wayi gari kuma kana tausayinta. Wanda lokacin da kana santa ne saboda bayan addininta akwai wasu abubuwa da Allah ya mata na kyanta, to daga lokacin da aka waye gari waɗannan abubuwan da Allah ya mata sun ƙare, to wannan san da ƙauna ɗin ba za ta baka dama ka cutar da ita ko ka zalunce ta ba. Wannan san da ƙauna shi zai taimaka maka wajen ci gaba da kula da ita, da kula da ɗawaniyarta, da taimaka mata, da agaza mata, da makamancin wannan. To ita ƙauna da soyayya kusan kala biyu ce. Akwai abin da ake kira alhubbul imani, ma'ana so na imani, saboda wal Allah kana
santa ne dan tana san Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma dan tana bin Allah madaukakin sarki kamar yadda Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa idan mutun ya so mace dan Allah yace ai ya so ta ne dan Allah dan ta taimaka masa wajen saduwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ba ya so ta bane yana son ta ne dan Allah saboda za ta taimaka masa wajen saduwa da Allah sannan za ta taimaka masa wajen ya samu yardar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma biyayya ga Allah madaukakin sarki yace shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk soyayya da zai yi yana son abu ne dan Allah manzo Allah an ce hubbiba ilayya min dunyakum annisa yana son mata ne dan su taimaka masa wajen bin Allah yana son turare ne dan ya taimaka masa wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala to kaga wannan ya nuna kenan muhimmancin soyayyar in zaka gina ta ma kaso ta dan Allah domin Allah madaukakin sarki zai taimaka maka akan wannan soyayya din to daga lokacin da aka waye gari kana son ta tana son ka kuka yi aure in wannan soyayya ku kun gina ta tsakaninku da Allah ne to Allah zai taimake ku shi yasa kai da zaka aura ya zama kana son ta ne domin Allah ita da za ta aure ka ya zama tana son ka ne babban manufa tana son ka dan Allah in yaso babu laifi wadansu manufofi su biyo baya kana son ta dan Allah sannan daga baya dan kenta dan iya tafiyar ta dan kaza dan kaza amma kar ya zama asalin manufarin aka ce me yasa kake son wance zaka ce kawai saboda ta iya kallo wannan shirme ne ko kuma ta iya sa kaya wannan shirme ne me yasa kike son wane wallahi ni malam wani ne na burge ne in na ganshi a sunna TV saboda kawai ya iya kwalliya ha kwalliya ba wani ma'ana ba wani dabiɗi bane da za a dogara a gare shi kar ka gina soyayyarka akan wani abu wanda ba za a dogara a kai ba ina son ta dan ta iya magana to me magana kuma ina son ta dan ta iya tafiya me tafiya ina son ta dan ta iya kwalliya me kwalliya duk waɗannan abubuwan za su gushe amma ya zama kana son ta ne domin Allah to soyayya domin Allah ba ta gushewa shi yasa malamai suka ce daga cikin tasirin soyayya domin Allah subhanahu wataala shine kakan ambaci wanda kake so koda ya koma ga Allah subhanahu wataala idan muka kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nana Khadija Allah ya kare da gare ta manzon Allah ya so ta dan Allah ta so manzon Allah dan Allah sai da aka waye gari har bayan nana Khadija ta koma ga Allah nana Aisha tana kishinta tace ba wata mace da na taba kishinta fiye da nana Khadija Allah ya kare da gare ta tace bayan ta koma ga Allah manzon Allah yana ambatanta kawai da lokacin ma har akuya zai sa a yanka ya ce naman a dauka akai wa kawayen nana Khadija ni ina kishi akan wannan kaga har bayan rayuwata manzon Allah yakan yawan ambatan nana Khadija Allah ya kare da gare ta me yasa wannan abin yayi tasiri saboda an gina soyayya domin Allah shi yasa daga cikin tasirin da ka gina soyayya tsakanin kai da iyalanka domin Allah to ba za ka gushe ba kana tunata ba za ka gushe ba kana ambatanta sannan wannan abin zai kawo maka kwanciyar hankali da nutsuwa dan daga cikin ainihin wato mata nagari ko mata mutanen kirki manzo Allah yake cewa bayan tsoron Allah babu kamar mutun ya samu mata tagari sai manzo Allah yake cewa allati idza nazarta ilaiha sarratka wanda in ka kalle ta kawai zaka ji dadi hankalinka ya kwanta me yasa hankalinka zai kwanta saboda ka kalle ta dan kana son ta kana kaunarta tana son ka tana kaunarka ba za ta shiga wani irin yanayi ba wanda wannan soyayya za ta hana ka kallon waɗansu abubuwa munana wanda yake tattare da ita to amma aka waye gari babu soyayya to komin kenta ba za ga wannan ken ba komin abin nan dinta ba za ka gani ba saboda kai yana da matukar muhimmanci soyayyar nan a gina ta domin Allah subhanahu wataala a bangarorin guda biyu sannan yana da matukar muhimmanci musayar soyayyar ba wai mujarradin kawai soyayyar ba kamar yadda malam Dazu ya faɗa ya zama akwai musanya za ka nuna mata za ta nuna maka abin takaici abin kunya a yanzu a koda da idan suka yi aure suka dade sai su manta da soyayya ba zai taba nuna matarsa soyayya ba ba za ta taba nuna masa soyayya ba suna ganin ai sun girma sun tsufa lokaci ya riga ya wuce wanda kuma inda zai auro yarinya yar karama kuma sai ga ya bude wuta yana nuna mata soyayya din to ita waccan ya aka ta wuce soyayya ba ta wuce wannan soyayyar ba akwai wani malami da na sani ya kai wajen shekara 60 matar shi daya ya gaji sosai ya rame ya tsufa duk abubuwa da haka kullun a gaje sai Allah ya kaddara wannan matar ta rasu tana rasuwa sai ya auro budurwa wallahi sai malai murmure sai ga malai yana yawo da tuhfatul arus yana karanta yanda soyayya take yake soyayya yake soyayya haka kaga irin wannan abu to me yasa ita wacce ba a yi mata ba to akwai irin wannan tunanin game da daiwa daga cikin mazaje cewa yanzu shekaran mu 20 dake saboda haka ai mun zama daya ba magana an gaya miki kalma mai dadi ba magana in kalle ki
da zuma Allah yake cewa manzo Allah na cewa ma'ana kai murmushi a fuskar dan uwanka sadaka ne to ina ga matarka to shi wani a rayuwarsa inda zaka tambaye shi tsakaninka da Allah yau sharaban da ka kalli matarka kai mata murmushi wallahi wani ya manta lokacin to kaga duk wannan wasu abubuwan da zasu iya janyo maka soyayya da kwanciyar hankali da nutsuwa mu kalli yanda manzon Allah yake da nana Aisha tana ishe kara nawa manzon Allah ya aure ta manzon Allah yana dan shekara nawa amma duk da wannan shekarun da ya dara ta manzon Allah saukowa yake kasa yazo su har dokar ta yake ta hau gadan bayan shi ta wa duk akwai irin wannan mu kalli auren nana Hafsa Allah nana Safiya Allah ya kare da gare ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana halin tafiya lokacin za ta hau manzon Allah ya ce ta hau abin hawa tace ba za ta iya ba manzon Allah sun kwaye ta taka kafa shi haka ta hau abin hawan kaga wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan to kai waye da zaka ce ba za ku goye mata ka ba me yasa ba za ka lita kai mata dariya ba me yasa ba za ku ta abinci tare ba me yasa ba za ga ya mata kalmomin da za su ainihin wato kwantar mata da hankali ko su dabe mata kewa ba shi yasa yana da matukar muhimmanci wannan kalma almawadda kalma ta bi kuma arrahma tausayi da jin kai abinda yake haifar da jin kai da tausayi shine almawadda idan babu soyayya to ba za a samu tausayi ba amma wannan sannata da kake a cikin ranka shine zai hana ka ainihin wato cutar da ita ko ka wulakanta ta musamman halin da ake ciki yanzu mata suna cikin wani irin yanayin tashin hankali in kai hira da mata da yawa wata zarce maka wallahi bata san menene tausayi a gurin mijinta ba wata zarce bata san menene soyayya a gurin mijinta ba kawai tana rayuwa da miji ne haka amma bata san kalmar soyayya bata san kalmar tausayi ba to wannan kuskure ne Allah madaukin sarki tunda ya riga ya sanya waɗannan abubuwa guda biyu tsakanin mu in har muna so rayuwar auren mu ta inganta to ya kamata mu zama muna musanya soyayya tsakanin mu da juna sannan muna jin tausayin junan mu da kaunar junan mu wannan tana halin kuruciya ko tana halin manyanta wannan ne zai taimaka mana rayuwar ta mu ta ci gaba da tafiya shi yasa Allah ya ce inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun masu hankali su suke tunawa cewa rayuwar aure tana ginuwa ne akan waɗannan abubuwa guda biyu kauna da tausayin juna da taimakawa juna Allah ya sa mu dace to ni dai abin da na fahimta maza su suka fi matsala a wannan babin fiye da mata mata kan suna iya kokarin su wajen nuna wa mazajen su soyayya da kuma yin abubuwan da za su burge mazajen su mace ta yi ado saboda mijinta kawai ya kalla ta tsaftace wannan ta yi girki mai daɗi don ta burge mijinta ta kalli mijinta ta yi murmushi ta sake fiska don ta burge shi don ta jawo soyayyansa amma shi gogon naka kuma in kaga yayi ado zai fita anguwa ne ko kasuwa ko wurin aiki ko kuma wajen wani taro ko wani abu daban yana dawa kuma zai tube kayansa ya sa wata yar jallabiya ko su kaya kamar zai tafi kullo idan ba ustazu bane to kaga wannan akwai matsala a cikin wannan rayuwar mace ka duk ya kare wajen wahala don ta gamsar da mijinta shi ko mijin bai damu da wannan ba to ya kamata a ce mazan su gyara kamar yanda matar take nuna soyayyan shi ma mijin dole ya nuna kamar yanda take ado saboda kai don ta burge ka kai ma kai saboda ita don ka burge ta Abdullahi ibn Umar yake cewa inni uhibbu an atajammala limraati kama uhibbu an tatajammala li wa tariwa an tatazayyan ina son ne matata ado kamar yanda ni ma nake son ta mini ado so ya kamata a samu wannan haka bangaren tausayawa idan nami idan miji bai da lafiya kar ka ga yanda mace hankalin ta yake tashi da tsawainiya ko duk dangin sa za a watse a bashi zaka ga yana tana tare da shi in abu ya same ka kadan hankalin kai tashi sai kaga ta rude ta je ta dawo kai kuma za ta gaya maka matsalar ta maka kama hanyar ka tafi ka manta da ita kawai kamance da ita kwata-kwata wannan shine halin mu to ya kamata mu gyara wannan abu tunda ubangiji ta'ala ya ce akwai tausayawa akwai soyayya tsakanin ma'aurata ba ku ce wai matan ne kawai za ta so mijin ko kuma ta tausaya a tsakanin ne canjin abun ake yi kai ka nuna mata ita ma ta nuna maka to tunda ubangiji subhanahu wataala ya sanya soyayya ko shine makasudi na aure akwai nuna soyayya tsakanin ma'aurata kuma aure ya ginu akan soyayya baya dadi sai da soyayya to shin auren dole halal ne ga tamalan to afsa kan wannan ina gani za ta zama takaitacciyar amsa ce duk dai kun ji jawaban malaman sun yi magana akan cewa lalle musulunci yana kira da a kula da soyayya a cikin aure bal ma an saka su to soyayya da tausayi ginshiƙai guda biyu manya da ya kamata a kula da su wanda ma aure su ne manyan ginshiƙin aure amma auren dole wannan kan ba shi da asali ba shi da matsayi
musulunci bai amince da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar da Ibn Khuzaima ya rawaito daga wata mata mai suna Asma'u binti Khudam take cewa ja'at imra'atun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, wata mata ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama take cewa ya rasulullah, ya manzon Allah babana ya aurar da ni waɗannan uwansa, zawajani abi libni akhihi liyarfa abi khasisatahu, dan ya daga matsayin sa a cikin dangi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace to kina da zabi, tunda an miki aure ne ba bisa son ki da kauna ba, in kina so ki zauna, in ko ba ki so in raba auren. Tace ajastu an amri abi walakin fa'altu dhalika liwallima an-nisaa laysa 'ala al-aba'i min al-amri shay, nayi haka na amince da abin da baban na wayi bayan da za a yi. Mai tarbiya ce ta bawa babanta kunya, amma ta yi haka ne dan ta samu dama ta sanar da sauran mata cewa lalle fa lamarin aure ba wai iyaye ne gaba ɗaya suke da ta cewa ba, dole akan abin da ya shafi so da kauna sai dai a yi kokari a gamsar da su. Shi yasa a cikin hadisin Muslim annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa al-ayyimu tustarda wa thayyibu tusta'dhan wa idhnuha simatuha, hata budurwa wanda zan kyale wannan gabar wa shehi malami faqihi Mala Abubakar Mukhtar ya amsa wannan gabar, don na san wasu ke suna fakewa da maganar mai risala cewa uba yana da damar ya aurar da yarsa karama, yana da damar ya aurar da tilasta yarsa budurwa ta yi aure, ko yana da damar tilasta yarsa abunan karama ta auri wanda yake so, domin abubuwa ne guda biyu, akwai tilasta ta ta yi aure, akwai tilasta ta ta auri wanda yake so. Wannan zan kyale wannan gabar wa shi Mala Abubakar ya amsa, don na san zai amsa ta mai kyau sama da ni. Ni dai kawai ina so in faɗa mana cewa ko a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce budurwa ma ana buƙatar a nemi yaddarta, shine abinda manzon Allah yake faɗi cewa al-ayyimu tustarda, budurwa za a nemi yaddarta. Kai a matsayinka na uba ka san dabaru da za ka iya bi wajen gamsar da ƴar uwarka cewa wane ya cancanta ya zamto mata miji. Kana da lafazi, kana da abin da za ka bi na bayanai da dabara ka isar da wannan sako, ka gwada mata cewa kin san dai ni mahaifinki ne, kuma bayan da za a yi uba lafiyayye mai hankali ya yi ƙoƙarin ya sa ƴarsa ta shiga cikin wani halin da yake na zulumi, ya kai ta gurin da za ta shiga cikin ƙunci. Kin sani ni a gaba na aka haife ki, kuma kin sani na san jiya na san yau, kuma na yi auren nan a matsayina na mai hankali mai tunani, na san irin mazajen da suke iya riƙe maza a matansu, da irin waɗanda ƴan ƙyalƙyal ne kawai ana auren gaba ɗaya komai irin caɓewa yake yi daga baya. Saboda haka ina ganin wane ɗin nan dai Allah ya sani, saboda nagartarsa da halinsa irin wanda na san mu maza mai irin wannan hali shi ne wanda yake ake iya jin daɗin aure da shi, ya faɗi wasu kalmomi da zai jawo hankalinta ko da dabara ko da kyauta. Don wani lokaci idan kana so ka jawo hankalin mutum, in ka masa aya ka masa hadisi sai kuma ka dan masa da kyauta da wasu abubuwan da zaka yi tustarda wasayibu, manzo Allah ce amma ba zawara kan tustazan ida ta san komai. Saboda haka dalla-dalla ake yi da manya-manya baki ake yin karatun wa idnu hasimatuha, jimmai shin kina son Alhaji Garba? Wallahi ya mun shi kena ya aure. In mata za ce a'a, in ta yi shiru kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta kaba ta amince ne. Wanda ya duba tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yadda manzon Allah ya raba auratayya da aka kulla a zamaninsa waɗanda ba a gina su bisa soyayya ba. A zo Malam Abdulkadir Kazaure ya mana ishara zuwa ga auren Barira da Sabit ibn Qais ibn Shammas. Wannan Sabit ibn Qais ibn Shammas shi ne kamar zan iya cewa mai magana da yawun manzon Allah, ko kuma in ce tafintan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda kusan a zamanin da babu amsa kowa
wanda za ta iya isar da murya guri mai nisa, to shi wannan mutumin duk da cewa murmuri ne, mutum ne marar jiki, amma Allah ya bashi irin murya wacce take ta maza, idan yayi magana a ko ina ana iya jin sa. Yana da matsayi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kissasa shahararriya ce, amma malamai suna ambato ta karkashin yayi wallazina amanu tarfa'u aswatukum fawqa sauti an-nabi, amma saboda matarsa ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba na san sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakan nan ya raba tsakanin su sallallahu alaihi wasallam. Barira ba annan nufin Barira ba, Fatimatu binti Qais. Fatimatu binti Qais me ya saka tace ita matsalan da mijinta, mutum ne tsa murmuri tace idan maza suka taho sai naga kowanne namiji wato yana tafiya wato ragaga wato arangama ne shi, naga kowanne namiji cikakke, amma sai naga miji na dan wada a tsakanin su. Taje gurin manzo Allah tace ya rasulullahi, ni dai Sabitu bana aibanta shi da wani mummunan hali ko kuma da rashin addini, amma ina gudun kada na laifi, ina gudun kada na shiga kafirci bayan musulunci, ina gudun kada na yi butulci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallama rin in aka ce ba a so ba, to fa ba a sani, saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abinda daga shi ne malamai suka samu zancen kul'i, sai aka ce mata ataruddina alaihi hadiqatahu, zaki mai da sadakin da ya baki, tace eh, ta mai da ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba auren. Wannan Usman bin Maz'un kowa ya san matsayin sa gurin manzon Allah, tare Halimatu Sa'idiyya ta shayar da su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Banu Sa'ad, amma matarsa ta kawo kuka gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya raba auren. Abdullahi dan Umar, in ana magana nagarta ne, kada dan tace ba ta sanka, kace haba ya za ya ce ba ta sona, ina alaramma wannan yar bidiya ce, ha kawai dan bata san kai da ko ba yar bidiya, dan bata san kai da zama to fasika, a'a dan bata san kai da zama to mutumiyar banza. Ita soyayya wata aba ce wadda Allah subhanahu wataala yake jefawa a zukatan waɗanda ya ga dama na waɗanda ya ga dama, kamar da zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa alqulubu junudun mujannada ma ta'alafa minha talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf, zuciyoyi da wogan sunnan runduna runduna ce, idan waɗanda suka gamu da juna suka dace, idan waɗanda suka dace da juna suka gamu sai su kawance, sai su kawance juna, idan waɗanda ba su dace da juna ba, haka Allah ya kaddara, wane wacce bata basa ba, kai ma wacce baka bata ba, sai ka ga ba sa iya zama guri guda. Zancen soyayya ba maganar nagarta ne kadai ba, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba tsakanin Abdullahi dan Umar da matarsa, kun gan ana maganar sunna, ana maganar addini, ana maganar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce Abdullahi dan Umar shikenan an je karshe, ko kowa ya sani irin yanda yake san manzon Allah, yanda yake kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lalle akwai wannan matsala mahangar malamai akan ta, shine ba a yin aure bisa kiyayya, ba auren dole a musulunci, amma babu laifi ka lallami yarinyarka, ka bita a hankali, ka wayar mata da kai, ka yi mata bayani, ka jawo hankalinta har ka gamsar da ita. Ba wai kuma shikenan wannan zance yana nufin sai wanda yara suka kawo shi za a aura musu ba, in suka kawo kana da dama ka reject, kana da dama ka kore, amma tare da dalili, in kana da wani wanda kake so gabatar, ka gabatar da shi ta hanyar bayani, ta hanyar gamsar da ita, wallahu ta'ala alam. To wato dai shi aure haƙƙi ne guda biyu, wali yana da haƙƙi, kuma ita ma mata tana da haƙƙi wajen zaɓan miji. Idan ta zaɓo wani wanda waliyin bai masa ba, uban bai yi ba, saboda wasu ɗabi'unsa da ya duba, da wasu abubuwa da ya hango wanda ita ba za ta iya hangowa ba, zai iya cewa ba zai aura mata wannan ba. Ita ma idan shi baban ya ɗauko wani ya ce zai aura mata ita kuma ba ta so, to ita ma za ta iya cewa ba za ta aure shi ba, har sai sun daidaita akan guda ɗaya, an gamsar da ita ko an gamsar da shi, ko kuma an sake samo wani wanda ra'ayinsu ya haɗu a kansa. Kuma magana da Dr. Ibrahim Disi ne ta da muhimmanci, wato ba da zaran yarka ta ce ba na son wane kawai shikenan magana ta wuce ba, inde ka gamsu cewa wanda ya cancanta a bawa ne, sai kai kokari yanda zaka gamsar da ita. In kai bata gamsu ba a wurinka ba, ka hada ta da mata a gamsar da ita,
har a jawo hankalinta in ta yadda shikenan amma an buga an buga gagara shikenan sai a hakura sai a jira wani kuma daban wani ko baya nuna kuma ita kuma in ta kawo wani kawai sai ka sallama ka ce to zaka aura mata ba a'a haƙi ne kai ma wajibi akan ka ka zaba mata miji na gari domin akwai abin da zaka hango wanda ita bata hango ba amsar da Dr. Ibrahim shine yace tambayan da yace na amsa shine abin da ya shafi auren dole budurwa da yarinya karama galibi malamai sun tafi yarinya karama wacce bata balaga ba za a iya mata auren dole amma abin da ake nufi da auren dole shine za a iya aurenta ba tare da an shawarce ta ba saboda ita bata da zabi kamar ya shekara 6 ya shekara 7 ya shekara 9 to ita bata san inda za ta zabi miji ba to in zaka aurar da ita kafin ta balaga a wayannan shekaru shekara 9 in bata balaga ba don wata yarinya tana balaga shekara 9 zaka iya ka aurar da ita haka saboda ita bata za in kace ta zabi mijin ma me za ta zaba kuma ya halatta aurar da yarinya karama sai dai tarewa ne sai ta kai shekara 9 kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure Aisha tana karama ai ba shawartan ta akai ba an ba shi kawai tana shekara 6 kaga lokacin bata kai a shawarce ta ba a shekara 9 kuma ya tare da ita to kaga wannan yana da sauki amma yarinyan da ta balaga ta san ma'anan aure a mazhaban malikiya ba za a tilasta mata ai za a iya tilasta mata yin aure uba zai iya tilasta mata amma zance mafi inganci ba zai iya tilasta mata ba in ya tilasta mata kuma ta da daman ta wargaza auren kamar yadda Dr. Ibrahim shine karanto mana hadisi manzo Allah sai ya ba wa yarinyan nan zabi in kina so a wargaza auren in kina so ya tabbata tace na zabi abinda babana ya zaba don mata su san fa abun ba gaba ɗaya na hannun iyaye bane za ta iya zuwa kotu kuma alƙali ya goyi bayanta wannan shine zance mafi inganci wanda manzo Allah sai ya yi hukuncin sa sannan kuma a wannan zamanin a ce mutewa yarsa auren dole ka san yayi ganganci a da da ƴaƴan suke da tarbiya cikakkiya da sanin muhimmancin iyaye ma ba ya dawo ballata na a yanzu wanda zaka iya aurar da ita ta je ta kashe mijin ma mun gani an yi yarinya auren dole ta yanka mijinta da hijabinta da komai ta je ta yanka mijin to kaga idan ka jefa ta a wannan an shiga matsala sannan rayuwar ba za ta musu daɗi ba don an gina aure akan soyayya so bai kamata a dauke wannan soyayyan kuma a ce za a gina shi akan ainihin wato kiyayya ba idan an yi haka ba a bi wato abubuwan da ya kamata a bi ba a tsari na aure a gurguje abubuwan suna da yawa da zan Dr. Abdulkadir Kazauri ya yi bayani akan wace mata ya kamata na aura sun zan tambayi Dr. Ibrahim Jisina ita mata kan tana da zaɓi ita ma ta duba ta ga wasu siffofi da ya kamata ta auri mace da su ko kuma babu in tana da wannan zaɓin menene zaɓin da za ta yi a taƙaice kafin mu juya kasance wato assalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh zan roƙi malamin a dinga taƙaitawa don ba ma son mu ce wataƙila 10:30 mun sani 11 ta yi ana resa mashin amma za mu nemi insha Allah su dinga taƙaitawa domin mu samu mu tattauna matsalolin da muka tsara za mu tattauna insha Allah mace tana da zaɓi ko ta ko su siffofi da ya kamata uba in zai ba wa yarsa in zai ba da yarsa ya lura da su ga mijin da ya zo neman yarsa na'am kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin da malam Abdulkadir Kazaure ya karanta mana cewa ana auren mace ne don addini hakan nan ya tabbata a hadisi riwayan Tirmidhi cikin hadisi Hassan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fil ardi fitnatun wa fasadun 'arid annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan wanda kuka amince da addinin sa da dabi'ar sa yazo neman aure gurin ku ku aura masa anan kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa siffar namiji irin mijin da ake so a bawa aure sai ya kasa abun guda biyu yace addini da dabi'a in aka ce dabi'a shine hali na gari halin mutuntaka halin kyauta halin ya kamata an san shi da hakuri domin